To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da shan ruwa. To kamar yadda aka gudanarwa shugaban ƙasarmu Abdurrahman Chani littafin da aka samar bayan zaman taron ƙasa wato Assise Nationale pour la Refondation. Taron da aka gudanar idan za mu tuna daga ranar 15 zuwa ranar 20 ga watan Fabrairun shekarar 2025 a babban birnin Yamai. To a fannin tsarin siyasa da na zaɓe, wannan littafin ya bullo da muhimman matakan da duk wani ɗan ƙasa ya kamata a ce ya fahimta. To ga jerin matakan kamar haka. Mataki na ɗaya, rushe duk wasu ƙungiyoyin siyasa da muke da su a yanzu da kuma hana amfani da sunayensu a gaba. Sannan samar da sabon tsarin da zai ƙayyade adadin sabbin jam'iyyun siyasa da za a kafa a nan gaba. Ba za a so sabbin jam'iyyun siyasa su wuce jam'iyya guda 5 ba. Mataki na biyu, ƙirƙiro da sabon kundin tsarin mulkin da zai mutunta al'adu da addinanmu a Nijar. Sai mataki na biyu wanda shi kuma ake buƙatan gyaran dokokin zaɓe don tabbatar da an yi zaɓe cikin gaskiya da adalci. Sannan sai mataki na 4 wanda shi kuma ya yi tunanin samar da tsarin zaɓe na biometric, wato amfani da fasahar tantance mutum a lokacin zaɓe. Mataki na 5, ƙayyade adadin 'yan majalisun dokoki zuwa guda 100 kacal. Mataki na 6 shi kuma shi ma ɗin ya buƙaci a ƙayyade adadin ma'aikatun gwamnati wato ministerial departments ko kuma department ministerial zuwa guda 20 kacal. Sai mataki na 7 wanda shi kuma ya buƙaci a naɗa shugaban kwamitin CNSP wato Abdurrahman Chani a naɗa shi a hukumance a matsayin shugaban ƙasar Nijar. Mataki na 8 shi kuma ya buƙaci a ba da dama ga duk mambobin kwamitin CNSP domin su tsaya takarar zaɓe a nan gaba. Sai mataki na 9 shi kuma da ya buƙaci a kafa jamhuriyar da za ta amince da musulunci wato addinin musulunci, addinin galibin 'yan ƙasa kenan, wato a sashi a matsayin addini mafi rinjaye a ƙasar tare da mutunta sauran addinai. Sai mataki na 10 wanda shi kuma ya buƙaci a tabbatar da cewa ana amfani da kashi 100% na kuɗin zaɓe a cikin aljihun gwamnati, wato kuɗin su hutu ya zamanto sun hutu a cikin aljihun gwamnati ba tare da an nemi wani taimako ko kuma wasu ƙungiyoyi ko wasu ƙasashe daga waje sun zo sun yi katsalandan sun shiga cikin al'amuran zaɓe ba. Sai mataki na 11 wanda shi kuma ya buƙaci a yi dogon bincike kafin rattaba hannu kan duk wasu sabbin yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa da za a yi a nan gaba kafin amincewa da su. Wannan zai ba da damar ƙasarmu ta ribantu sannan ta ci moriyan yarjejeniyoyi domin ci gabanta. Sai a ƙarshe mataki na 12 wanda shi kuma ya buƙaci a hana ba da damar kafa ƙungiyoyi ko gidauniyoyin da matan shugaban ƙasa suka saba gudanarwa, wato misali kamar irin sai a ce gidauniyar matan shugaban kaza, wanda ake son a dakile a hana yin shi. Jama'a, a ƙarshen wannan audio kenan, ku kasance da mu zuwa gaba. Muna buƙatar kuma na sharing kuma na liking domin kuma